Kamar yaya sallama? Hello Sabi. Amma ba mijinki bane wannan. Ɗan kasuwa boye ne na daji. Mun saurara mun ga ke ce kika fi kiransa a waya. Kin ga idan kina buƙatar mijinki miliyan 20 kawai muke buƙata a hannunki. Idan kuma ba haka ba, za ki tsinci gawarsa. Kuma sannan kada ki gaya kowa mun yi wannan magana. Idan kuma 'yan sanda suka san wannan maganar, to a bakacin ran mijinki. Sannan ni zan dinga kiranki a waya. Idan ma kin kira ni, ba za ki same ni ba. Wayan mijinki kuma anan zan mayar da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabi. Jamila. Lafiya dai? A lafiya da na zo mai gaishe. Daga ina kike? Daga gidan. Ka Jamila akwai abin da ke damun ki. Na'am, kika da ni ko ni fa na haife ki. Saboda haka ba wani abin da zaki boye min akan wani abin da ke damun ki. Ki gaya min me yake damun ki. ko kuma mama akwai aikin da ni. Ko kuɗi ne baki da shi in baki? A'a mama, kawai dai ina ganin ni kaɗai ne a gidan shi ne nace ba za a je a gaishe. To ba komai. Bara in je. Yayin ki ne kan Mama ki bar shi in na dawo zan karɓi. Sai kin dawo? Yawo ne zaki dinga yi a unguwan saboda mijinki baya na? A'a zan je ki. Shi ke sai kin dawo.